Barkan ku dai, suna na Aminu Mikara. Ina so zan yi magana akan bambancin da yake tsakanin ɗan adam. Mutane ba su fahimci menene bambancin ɗan adam ba, yasa suke amfani da waɗansu abuna suke lalata rayuwarsu. Bambanci na addini, na kabila, na yare, na wuri ko na ɓangare ba komai bane illa da yake nuna kyawu na rayuwa da 'yanci na rayuwa. Yana nuna ɗan adam yana da 'yancin da zai iya rayuwar da yake so. Yana nuna ɗan adam yana da 'yanci ya zauna a duk gurin da yake so ya zauna. Ba wai yana nuna bane warewa da kiyayya da rayuwa juna. Ba wai yana nuna wannan ya fi wannan ba. Yana nuna 'yancin da ɗan adam yake da shi, kin da rayuwa yake da shi. Bambancin da yake tsakanin ɗan adam a guda ɗaya shine akwai mutumin kirki, akwai mutumin banza. Mutumin kirki za ka same shi a ko'ina a duniya. Mutumin banza ma za ka same shi a ko'ina a duniya. Mutumin kirki shine abokin mutumin kirki. Mutumin kirki shine wanda yake taimakawa gun ci gaban ka da ci gaban al'umma. Mutumin kirki shine yake da burin ya ga yayi gyara. Mutumin banza kuma shine abokin mutumin banza. Mutumin banza ba zai taɓa tafiya daidai da mutumin kirki ba. Saboda mutumin banza a kodayaushe yana tunani ne yadda zai lalata mutane, yadda zai lalata rayuwar abokin shi, da yadda zai lalata rayuwar al'umma. Tunanin shi a kodayaushe yana barna, yana cin barna. Mutumin kirki ba wai ana samun shi bane a wani bangare guda ɗaya. A'a, mutumin kirki baya da dangantaka da addinin shi ko da kabilan shi ko da bangaren da yake. A kowane yare, a kowane bangare ana samun mutumin kirki, ana samun mutumin banza. Duk inda kake ka nemi mutumin kirki ka mai da shi abokin ka. Mutumin banza zai destroy ka. Mutumin banza zai lalata ma rayuwa. Mutumin banza yana da illa a cikin al'umma. Kada